tun kafin a tafi mana. abin ambato alawiya kara karan sani da fahimta in ta furso batun alawiya dan isar majidu abba ga rahima ya rahima madaniya kai da ummul hasan da husaini sayyida fatima alawiya kai ta yin salati ga wanda ka bai ma dukkan sani alawiya adun wahidin muhammad da haya madani alawiya sa alai har sahabu a sa shirafa isirin gidan bardiya